Assalamu alaikum, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim, wa qala ta'ala wa huwa allazi ja'ala lakumul nujuma litahtadu biha fi zulumatil barri wal bahr qad fassalna al-ayati liqaumin ya'lamun. Da taimakon Allah, a yau za mu ci gaba da karatu karo na 6 na alaƙa da take tsakanin taurari da rayuwar ɗan adam. Kawakibul sayyara guda 7 ne: Zuhal, Mushtari, Muriha, Shamsu, Zuhra, Uɗarida da kuma Ƙamar. Kowanne kaukabi akwai inda yake daga cikin sammai guda 7. Alhamdulillahi, yau za mu yi karatu a kan tauraron Zuhra. Tauraron Zuhra tauraro ne wanda yake fari, sa'idin tauraro ne, a ɗabi'a ma'i ne shi. Tauraro ne wanda ake ayyuka na alhairi a lokacin da ya zama Ƙamar ya samu ɗaya daga cikin duba ko kuma kallo da shi wannan tauraro na Zuhra. Akwai taslisi, akwai tasdisi, akwai tarbi'i, akwai muƙabala, akwai muƙarana. Masana ilimin falaki sun fitar da wannan tsari domin wanda yake da buƙata a wajen Allah, yake neman dacewa a cikin al'amura na tafiye-tafiye da harkoki na auratayya da kasuwanci da samun maslaha ko sulhu a tsakanin al'umma, duka ya yi amfani da irin waɗannan lokuta domin yin addu'a bisa neman taimakon Allah da kuma dacewa ta kan sairi ko kuma tafiya ta waɗannan taurari. Kamar yadda Ubangiji yake cewa wa alamatin wa bin najmi hum yahtadun. Allah subhanahu wa ta'ala yana sanya alamomi da misalai a cikin duka lamura. Ya sanya taurari su zamanto abi ta kan sairinsu domin tsara rayuwa, domin cimma duka nasara da kaucewa faɗawa cikin duka wani al'amari. Ilimin taurari ko kuma in ce ilimin falaki, ilimi ne da yake da matuƙar muhimmanci a rayuwar ɗan adam kai tsaye. Ba ilimi ne wanda yake na tsafi ko kuma shirka ko waɗansu al'amura marasa daɗi ba. Ilimi ne wanda zai sake ƙara wa tauhidinka, wato ka sake samun tauhidi na daga ƙara sanin girman Allah a cikin al'amura. Ilimi ne da yake da matuƙar muhimmanci al'umma su lura da shi, su yi amfani da shi wajen sanya rayuwarsu bisa tsari da kuma nasara. Ilimi ne da al'umma in suka riƙe suka yi amfani da shi zai haska musu wajen sanya ‘ya'yayen da suka haifa a kan tarbiyyar da ya kamata su rayu na daga ci gaban rayuwarsu. Kama daga makarantarsu, ka san wacce irin makaranta za ka sa ɗanka, me ya kamata ɗanka ya karanta, ya kamata ya karanta ɓangaren lafiya, ya kamata ɓangaren injiniyarin, ya kamata ɓangaren duka ɓangarori na ilimi, domin me ya zama mai nasara a rayuwarsa. Ba barinsa da tsari ko kuma sha'awa ko ra'ayin da yake so ba. Ya zama tun daga lokacin da ka samu ɗanka Allah yi maka baiwa da ‘ya ko ɗa, ka san wa ka haifa, ka kuma san menene abin da zai iya, meye abin da ba zai iya ba. Ka shirya masa tsarin rayuwarsa, ka kuma dinga jan hankalinsa wajen ɗora shi a kan wannan tun yana matakin yaro ƙarami, sai ya tashi da son abin. Manufar shi ne idan ya ɗaga ya shiga zai yi nasara, kuma zai samu duka biyan buƙatarsa. Amfani da lokuta yana da matuƙar muhimmanci idan muka duba, shi isa lokacin da Sayyidina Annabi Yaƙub ‘ya'yansa suka nemi da ya roƙa musu Allah bisa abin da ya faru a tsakanin Annabi Yusuf da su, ya ce da sannu zan roƙa muku Allah. To bai yi a lokacin ba, sai da ya jira wani lokaci. To wannan ana nuna maka muhimmancin zaɓen lokaci domin yin addu'a. Lokacin da ‘ya'yan Sayyidina Annabi Yaƙub za su shiga cikin garin Misra, ai ce musu ya yi, kada ku shiga ta ƙofa ɗaya, ku shiga ta ƙofofi waɗanda suke mabambanta. Ya ce kuma ba komai ba ne ba illa hajatan fi nafsi Yaquba qadaha,
hakan ba zai iya kare su daga abin da Ubangiji Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara ko ya hukunta ba. To wannan ana nuna maka tsari da bin matakai na ilimi a cikin duka al'amura. A duk lokacin da ka samu an samu muƙarana a tsakanin tauraron Ƙamar da Zuhra, to wannan hukuncin mai kyau ne. Duka wani al'amari na tafiye-tafiye ko sanya hannun jari ko noma ko neman kariya ko tsari daga wata musiba ko kuma jawo farin jini da samun ɗaukaka da samun soyayya a tsakanin al'umma, ka yi addu'a a daidai lokacin da aka samu wannan alaƙa. Abin da ake nufi da muƙarana shi ne ya zama tauraron Ƙamar da Zuhra suna cikin burji guda ɗaya. Misali, akwai burjai guda 12: Himlu, Sauru, Jauza'a, Surɗanu, Usudu, Sumbula, Mizanu, Aqrabu, Ƙausu da kuma burji na Dalwu da kuma Hutu. To idan suka zama suna cikin burji guda ɗaya an samu muƙarana, sai ka kula ka yi addu'a wajen haɗa zukatan al'umma da soyayya da farin ciki da kuma jan hankalin mabiya su zamanto masu biyayya ga shugabanni da kuma jan hankalin shugabanni su zamanto masu tausasawa ga su wato ainihin mabiyansu. Hukunci na biyu shi ne taslisi. Idan aka samu taslisi a tsakanin Ƙamar da Zuhra, taslisi shi ne 1/3 kenan. Ya zama tauraron Ƙamar yana cikin burji na farko, Zuhra yana cikin burji na 5, shi ne taslisi. Ko kuma tauraron Ƙamar ya zama yana cikin burji na 5, tauraron Zuhra ya zama yana cikin burji na 9, ko kuma shi yana cikin burji na 9 ma'ana burji na Ƙausu, shi kuma ɗaya tauraron kowanne daga ciki ya zama yana cikin burjin Himlu. To wannan an samu taslisi. Wannan hukunci yana da matuƙar ƙarfi da gaske. Idan ka roƙi Allah a lokacin za ka ga ijaba. Idan ka ƙulla wani al'amari na ci gaban rayuwarka za ka ga har ƙarshensa lafiya ƙalau. Ba za a samu fitina ko kuma cin amana ko wani abu wanda yake mara daɗi ba. Lallai idan an samu taslisi tsakanin tauraron Ƙamar da Zuhra, ya kamata ɗan adam ya shirya wa wannan zaman, ya yi sadaka, domin Allah Subhanahu wa ta'ala yana farin ciki ga al'ummar da suke yin sadaka, musamman ta ciyarwa da kuma al'amura na zumunci duka da tafiye-tafiye. Ba za a samu rigimar haɗarin mota ko kuma haɗuwa da 'yan fashi ko fitinannu ba. A lokacin sa'ar Zuhra idan tana taslisi da Ƙamar, ko neman aure ka tafi da taimakon Allah za ka samu abin da kake buƙata. Idan maslaha kake nema za ka samu. Don haka a kula da wannan hukunci. Abu na uku shi ne akwai tarbi'i tsakanin Ƙamar da Zuhra. Idan aka ce tarbi'i shi ne 1/4 kamar yadda muka yi bayani a baya. A duk lokacin da aka samu tauraron Zuhra ya yi tarbi'i da Ƙamar, to alhamdulillahi hukunci ne wanda yake sa'idi, ma'ana mai kyau. Hukunci ne wanda ake samun maslaha a tsakanin al'umma. Hukunci ne wanda ake fara duka wani ayyuka kamar na ginin gida, kamar na ƙaddamar da hannun jari, kamar na ɗora shugaba wanda ake so daular tasa ta daɗe, kamar na bayyanar da kanka a matsayin wanda yake so zai nemi wani muƙami, kamar na neman promotion. Duka wani al'amari na alhairi a lokacin ake fara shi. Hukunci na huɗu shi ne tasdisi. Shi kuma tasdisi shi ne 1/6. A samu tauraro ɗaya ina gidan farko, yana cikin burji na farko, tauraro na biyu ina cikin burji na 3, ko na ɗaya ina cikin burji na 3, na biyu ina cikin burji na 5. A haka za ka raba taurarin gida 6, guda 12, ma'ana burjan. To duk inda ka samu ɗaya da ɗaya tsiran burji 3 ne, to an samu tasdisi. Wannan kuma shi ne mafi kyau daga cikin duka wato hukunci wanda yake na munazara a tsakanin Ƙamar da shi Kaukabi. Da mafi yawan al'umma in sun ga haka sukan shirya ayyuka na musamman kamar shiga riyaba, kamar halwa, kamar al'amura dai. Don haka al'umma a kula da wannan hukuncin domin
samun duka nasara. Ina sake faɗa, shi ilimin taurari ilimi ne da yake gyara al'umma, yake ƙara fitowa da al'umma hanyoyi da za su bi domin yin nasara. Ba ilimi ne da yake tafiyar da su a makance ba, mutum sai ya tafi ya zama bai samu nasara ba. Hukunci na biyar shine muƙabala. Akwai muƙabala a tsakanin ƙamar da tauraron Zuhra, wanda lokaci bayan lokaci tana faruwa. Shine ya zama tauraro ɗaya ina gidan farko, ɗaya ina gidan bakwai. In an samu wannan, an samu muƙabala. A duk lokacin da aka samu muƙabala, to alhamdulillahi, shi ma wannan hukunci ne wanda yake sa'idi, hukunci ne wanda yake mai kyau. Idan ka tafi neman masu mulki, kana so ka sadu da su akan wata buƙata, za su karɓe ka, su girmama ka, kuma ka samu duka nasara. Duka abin da ba zai yiwu ba a fahimtarka, idan ka tsaya ka tsara ka shirya shi a wannan lokacin, insha Allahu rabbi, ko Allah zai taimake ka, al'amarin ya zamanto ya yiwu cikin ala ahsanul hali, a bisa mafi kyan yanayi. Don haka muke ƙara haskawa al'umma muhimmancin wannan ilimi. Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya bayyanar da ayoyi ƙarara a cikin Alƙur'ani da suke bayani akan wannan ilimi. Fa nazara nazaratan fil nujum fa qala inni saqim, yana nan a cikin suratul safat aya ta 88 zuwa 89. Lokacin da sai na annabi Ibrahim yayi nazari akan taurari, ya ba da labarin cewar akwai rashin lafiya da za ta riske shi. To wannan kadai ya isa ya nuna maka hujja ta yin amfani da wannan ilimi wajen bincike da kuma fito da al'amuran da suke ɓoyayyu, domin me? Domin al'amura su zama sun yi wa al'umma kyau. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani suratul Nahl yake cewa wa alamatin wa bin najmi hum yahtadun. Allah yana sanya alamomi, kuma ya sanya ta kan sairin taurari a bi domin a samu fahimtar al'amuran da ake so a cimma, ko kuma a dace da su ba da wahala ba. Kamar haka ne a cikin suratul An'am aya ta 97, inda Ubangiji yake cewa wa huwa allazi ja'ala lakumul nujuma litahtadu biha fi zulumatil barri wal bahr qad fassalna al-ayati liqaumin ya'lamun. Shine Ubangijin da ya sanya muku taurari dan ku bi ta kan sairin su, ku samu wato daidaito, ku samu dacewa da duka abin da kuka tsara, ko kuke da buri, ko kuke son Allah ibaku. Ubangiji ya sanya duka waɗannan kawakibul sayyara a cikin duhun dare da kuma sarari na rana, ku bi ta kan sairin su. Ubangiji yana rarrabe ayoyi don mutane su san haka. Mutane su san haka ba kowa Allah yake wa ba, sai waɗanda Ubangiji ya wa baiwa da wato daga cikin baye-bayensa, baiwa ta hikima. Kamar yadda yake duka wanda Ubangiji ya bashi hikima, lallai ya bashi arziki, ya bashi alhairi wanda yake mai yawa. To don haka yana da matuƙar muhimmanci mu kula da wannan. Idan ka san irin waɗannan al'amura, ba za ka zama mai da hankali akan abin da Allah ya ba wani ba, za ka mai da hankali akan neman naka ne, domin naka shine naka. Kuma ka yadda cewar lallai Allah subhanahu wa ta'ala in ka nemi taimakon shi zai taimake ka. Sannan idan ka san irin waɗannan al'amura, ba za ka sanya dukiyarka a cikin halaka ba, ba za ka sanya rayuwarka a cikin damuwa ba. Duk sanda za ka shirya wani abu, za ka kula da kyau. Idan ka tafi ba tsari, ba tanadi na lokaci, za ka je ka samu kanka cewar an saba maka alkawari, an yaudare ka, an yi kaza. To rashin bin ƙa'ida da matakai, ka ɗauki dukiyarka ka kashe, ka sai da kadarori, ka shiga takarar siyasa, kana neman gwamna, kana neman shugaban ƙasa, kana neman ɗan majalisa, ka kashe dukiyarka, a ƙarshe baka samu abun ba, kuma baka samu duka nasara ba. Ko kuma a zo a naɗa mutum a matsayin shugaba na al'umma, maimakon ya zama mai adalci sai ya zamanto azzalimi. Saboda me? An naɗa shi a lokutan da basu cancanta a naɗa shi ba, kuma daularsa ta tsaya ta ƙi karyewa tsawon shekaru, ana ta fama. To don haka muke so mu fitowa da al'umma muhimmancin wannan ilimi, da kuma barranta shi da ilimi, ma'ana nesanta shi da al'amura da ake danganta ilimin da shi, na daga tsafi da shauran al'amura waɗanda suke marasa daɗi. Wannan ba haka yake ba. Ilimi ne wanda yake tsaftatacce, ilimi ne wanda yake tsaftataccen ilimi,
kuma muna kira ga al'umma da a kula a zama masu bin al'amura bisa tanadi na lokaci, kamar yadda Ubangiji mun sani cewar in ya so zai ce duka a yi salloli guda 5 a lokaci ɗaya, amma sai i raba